Ranka daɗe barka da warhaka. Barka da warhaka. A gida ya aiki. Alhamdulillah. To masha Allah. Ranka daɗe dalla ina da tambaya. To Allah sa ji na sani. Dalla wani abu ne matan aure take yi kuma kowa ya san tana yi amma ban da mijinta wannan menene shi? Wannan tambaya ya daure mun kai. Wannan tambaya ya daure mun kai. Fita kenan ko menene? Fita. To mun gode. Masha Allah. Ranka daɗe barka da wannan lokaci. Barka da warhaka. Ya gida ya aiki. Alhamdulillah. Ranka daɗe da Allah ina da tambaya. Ubangiji Allah ya sana sani. Ranka daɗe tambaya ta shine wannan abu ne matan aure take yi kuma kowa ya san tana yi amma ban da mijinta sannan kuma dan shi take yi wannan menene? Wani abu ne wannan matan aure take yi wannan kowa kuma ya sani amma ban da mijinta sannan kuma dan shi take yi. Kuma dan shi take yi. Kai ma tunanin ka kai ma haka ne. Kai wallahi na manta. Yan mata barka da warhaka. Me zan ce maka Ya gida ya kike? Allah. To masha Allah. Yan mata Allah ina da tambaya ko Allah ya sa kin sani. To ina jin ka. Dala wani abu ne matan aure tana yi kuma kowa na duniyan nan ya san tana yi amma ban da mijinta sannan kuma wannan abun da take yi dan shi take yi menene wannan? Addu'a ba. Sallah kuma? Haka din. Abokina barka da wannan lokaci. Barka. Ya gida ya aiki? Alhamdulillah. To masha Allah. Da Allah ina da wani yar tambaya ne ko Allah ya saka sa. Allah ya sa na sani. To abokina wannan abu ne matan aure tana yi kuma kowa ya san tana yi amma ban da mijinta sannan kuma dan shi take yi wannan menene? Yara wata tunanin zai iya ce kwalliya. Da ina ganin kaman kwalliya tana yi saboda mijinta ne kuma dan ya gani ba dan kowa ba. To in ta fita waje ai za a gani duniya sun gani. Ka ja bakin ka kai shiru. Na gaya ma. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Barka da wannan lokaci. Barkan ka dai. To masha Allah. Abokina yana da wata tambaya. Allah ya sa na sani. Wannan abu ne wanda matan aure tana yi kuma kowa ya san tana yi amma ban da mijinta sannan kuma menene shi wannan? Kowa ya san tana yi amma kuma dan shi take yi wannan menene? Ciki. Kai jama'a wannan tambaya gaskiya tana gogar mai a cikin jama'a har yanzu an kasa mai canka wannan tambayar. Ciki kuma to waye mata cikin? shi mana. To kaga dan shi kai wallahi ai kaga na shi yayi kuma ya sani. Tunani. Cool down. To masha Allah na gode abokina. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka ne dai barka da wannan lokaci. Barka ka dai. To masha Allah da Allah ina da tambaya. To Allah ya sa na sani. Wani abu ne wanda matan aure tana yi kuma kowa ya san tana yi amma ban da mijinta sannan kuma dan mijin nata take yi wannan menene? To shine ya tallura da mamar shi in ba ta da lafiya ya ta dauke ta mata wanka kuma baya nan. To ai an ce maka fa baya sani kaga ba zai taba sani ba kenan to idan ya dawo kuma wannan zai sani. To ni dai Wannan mutumin abin da ya kano gurin ya gwargwadon sani na kenan. Ta cike rawo kira alagore. Yan mata barka da wannan. Barkanka. Oh ya gida ya jin. Lafiya ƙwarar wallahi. To masha Allah. Dala ina da tambaya. So Allah ya sa na sani. Wannan abu ne matan aure tana yi kuma kowa ya san tana yi amma ban da mijinta sannan kuma dan shi take yi wannan menene? To shi ne da ka ba.
Masha Allah, gaskiya kin cancanci yau saboda mun zagaya wurare da dama ba mu samu abin da muke so a wannan tambayan ba. Amma kin yi kokari, gaskiya na miki murna sosai. A ci gaba da karatun Hausa kuma da neman inda ake jin yaren Hausa. Shikenan, nagode, Allah ya sa. To masha Allah. To jama'a, duka anan muka kawo shirye-shiryenmu na wannan mako mai suna kacici inda muka yi tambaya akan yadda matan aure take aiwatar da wani abu amma ba tare da mijinta ya sani ba, kuma kowa ya san wannan abu kuma ya san tana yi. To jama'a, a inda muka samu wata baiwar Allah jajirtacciya bahaushiya 'yar asalin Hausa inda ta faɗa mana wannan abun, kuma gaskiya abun haka yake. Tabbas takaba shine abin da matan aure tana yi kuma kowa ya san tana yi, amma banda mijinta. Saboda me? Saboda mijinta ba shi a raye. To masha Allah, ga masu bibiyan mu za ku iya bibiyan mu a kan YouTube namu mai suna Anasta24 TV. Anasta24 TV shine channel namu.